Yanzu abun da nake so da kai. Kaga wayancan nke so yanzu haka nan ka je ka tare su. Okay. Ka yi inda na giya ma. Kana ji ko? Ka je ka tare su ba wasa. Fara mutumi na. Kana ji ko? Camera set. Yes. Action. Okay sir. Baka san hana biyo hanya na bane. Are you normal? Wai ne Are you normal? ma ka yawo da wannan yarinya ne. Wai ne baka da mun yawo da wannan yarinya ne ma. Ya uga kai akuri mana ya kana haka don kai kawai jami'in tsaro. Don kai jami'in tsaro shine kawai zaka shiga yaki jami'in kare na nike nan ba jami'in tsaro kare na nike nan. Ya kuri oga. Ya kana haka oga. Jesus. Ya kuri oga. Ya kana haka oga. Ya kana haka oga. Awa. Kai. Oh my God! Oga wallahi suji muke yi wallahi oga suji ne. A cikin wallahi Wai manaja. Wallahi oga suji ne. Wallahi manaja. Wallahi oga bana jin turanci. Show me your manager. Bana jin turanci. Ga manaja mu ta can. Jesus. Where the manager? Where the manager? Ga manaja ta wallahi. Where there? You think so like I kill you? Wallahi bana jin da kake No.